Babban mawaƙin Hausa wato mai suna Ado Gwanja ya saki wata sabuwar waƙa mai suna Cas, inda waƙar ta fi karɓuwa a bakin duniya. Kamar yadda kuka sani, mawaƙi Ado Gwanja Allah ya ƙara ɗaukaka shi a bakin duniya tun lokacin da ya saki wata waƙa mai suna Kujerar Tsakar Gida, ta inda a shekarar ya zama limamin mata, ta inda za ku ga duka waƙoƙin shi suna tafiya ne a ɓangaren mata. A cikin wannan shekara, Ado Gwanja ya saki wata waƙa mai suna Wur, inda duk ta mamaye wata kafa ta sada zumunta kamar su Facebook, TikTok, YouTube, Instagram da sauransu. Ado Gwanja cikin wannan shekara ya sake samun farin jini ga al'umma, inda ya sake sakin wata waka mai suna Cas. Amma duk da an ce mai laya ka kiyaye mai zamani, ku biyo mu domin sauraro. Just